Jama'a kawai cani dan aljanna ne, wallahi dan aljanna ne, saboda addu'ar da mutane ke mai ba karamar addu'a bace jama'a, wallahi yana shan addu'a wannan bawan Allah. Ku tsaya ku saurari ikon Allah. Yanzu ina tafiya sama hanya, wata tsohuwa ce na gani tana tafiya, kawai hadin take yi, Allah sa albarka, Allah sa a gama lafiya, Allah sa mu fi haka, Allah sa ka mai da alkhairi, Allah ji kan iyayen shi. Nace ban ji waje ba, kawai na tsaya da tsohuwa, nace tsohuwa lafiya, kuna tafiya kuna ta sa albarka da za a cewa ni kuke sa mu wannan albarka. Sai ta ce haba dana, amma alheri ya same mu ga macen ana saida mana shinkafa da wake da hatsi da masara. Nace tsohuwa to ai masara cewa kai ana saida mu, nawa ake saida mu? Tsohuwan nan ta ce abinda ake saida musu masara dala 60, abinda ake saida musu shinkafa dala 70, abinda ake saida musu dawa dala 60, abinda ake saida musu wake dala 100. Nace tsohuwa, yan boko haram sun fito sun karyata sojojin Nijar, sun ce wannan Habu Humaima da ake cewa an kashe, sun ce karya ne. To fa labari fa ya canja kama jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. A yanzu magana da ake ran fa maza ya ɓaci, sojoji jirage biyu aka tura musu a da, to yanzu magana da ake magana ce ake ta haɗaka Burkina Faso da kuma Mali da Nijar. Wannan labari da zan baka ka ajiye shi, wata zai maka amfani insha Allah. Idan na ce maka ƙarshen Boko Haram ya zo a Nijar da kuma Najeriya, karkai musu. Ka san yadda suke fitowa suke ƙaryata sojojinmu na Najeriya, haka fa suka fito suka ƙaryata su. To amma ka san akwai bambancin sojan Najeriya da kuma Nijar. Domin shi sojan Nijar sassabe ne a yi ka dawo. Kun san me nake nufi da sassabe, ko an yi sai ya dawo. Sojan Nijar wallahi zai iya ganin kura inda ta dan yan ta'adda ce, su rutsa su higa ciki ba dan su fito ba, kawai saboda su karshe mai kyau, su aje tarihi mai kyau. Kawai idan aka ga hoton wani a ce kai wani Allah ji kansa, Allah masa rahama, wallahi yan ta'adda ne suka yi sanadiyarsa. In kawai shi soja kawai idan ya samu wannan tarihin, inda Nijar ne kawai ya kare. To yanzu magana da ake muku, an fa yi haɗaka da Mali da Burkina Faso, sannan kuma da Nijar ɗin. Sun ce sun da suka fito suka ta wannan magana, to fa ƙarshen Boko Haram ya riga ya zo. Wancan lokacin da aka je yammaci ne aka je aka musu, amma fa a yanzu magana da ake yi, in dai aka fatattake su aka dinga aiki a kansu, in dai ba gani aka yi sun kare ba, a sati guda ma ba a fito ba. Ta wannan nake roƙon Baba Abdurrahman Chani, inda kuka ji na ce baba, to shugaban ƙasar Nijar kenan, Abdurrahman Chani Brigadier, dan Allah idan aka je aka dan yi kwanakin nan, dan Allah dan Annabi a taimaka mana, ko da Tinubu bai yadda ba, a dan shiga yankin Zamfara na a dan mana yammaci. Ya dan mana yammaci a yankin nan baba, yankin Zamfara da Katsina, a dan yi mana yammaci, ko da kuwa Bola Tinubu bai yadda ba. Dan ni na rantse da Allah, abinda wannan Christopher Musa ya zo ya faɗa, ni bai bani mamaki ba. Kai barin kayyade muku, na rantse da Allah idan aka ce makamanmu na Najeriya an yi ciwaciwarsu an sai da su ga wasu ƙasashen ko kuma ga 'yan ta'adda, shi yasa Christopher Musa ya fito ya faɗi wannan magana, ya ce duk ɗan Najeriya ta dubin diga da bamabamai domin ya kare kansa. Wallahi ni ba zan yi mamaki ba. Duk duniya a muku ta Hafiz Fulani da wancan waɗancan mutanen, duk duniya an yi kiyasin babu ƙasar da ta yarje wa ɗan adam ya fito ya ci mutuncin annabi, ya zagi annabi, babu wani mummunan hukunci a kansa, shi shugaban ƙasar Najeriya. To ni wallahi tallahi a Najeriya duk abin da aka ce an yi, ni ba zan yi musu ba. Ba ga gwamnatin namu da ake cewa musulun ba, a duk musulun da ake faɗa, tsakaninku da girman Allah kun yi tunanin wani abin zai faru? To wallahi tallahi ba ku san wa yake mulkin mu a Najeriya ba. Idan kun sani, na rantsi da Allah da yanzu ba wannan magana ake ba. Wallahi kwanda ba Yahudi ya hau kan kujerar nan da Tinubu yake kai. Domin shi ba Yahudi kafirci kawai zai na tsantsa. To shi kuma Tinubu yana nuna kafirci, sannan kuma yana nuna kabilanci. Ina so in wayar muku da kai. Kabilanci ya fi kafirci haɗari. Kabilanci ya fi kafirci haɗari. To bari dai in shiga da ku cikin labarin. A yanzu haka magana da ake yi, ana nan kawai shirye-shirye ne. Kun san wancan farmakin da aka yi musu, jirage biyu ne kawai aka yi musu.
yankin Liberia da kuma yankin Lelewa da kuma yankin Kaulaha. To yanzu magana da ake magana ce ta haɗaka Burkina Faso da kuma Mali da kuma Nijar ɗin za a jefa aiki a can gurin. Ba magana ake ta yammaci ba, magana ce ake kawai za a je kawai a shiga ba don a fito ba. ‘Yan uwana wani fata za ku yi sojin Nijar, sannan kuma wani fata kuma za ku yi sojin mu na Najeriya ma gaba ke daya, domin mu duka namu ne, wanda ya lalace kawai shine ba namu ba. Ai a sojin namu na Najeriya akwai ‘yan kirki, akwai ‘yan amana. To amma shi yanzu ka kamar Christopher Musa, gahi namiji ne garjeje na gama, to amma sai dai zuciyar ba, wallahi tallahi Hassan Makeup ya fi zuciya ta gari, ya fi zuciya mai kyau, ya fi zuciya ta komai da komai. Hassan Makeup shi kawai ka bar shi kawai a bashi kuɗi a sai da duk wani yanki bai dame shi ba. To ina tabbatar muku cewa insha Allah karshen Boko Haram ya zo. Sannan kuma da wannan dama nake mika kokon bara, idan sojojin nan suka ji suka dan hayya a kashe na kashewa, aka yanka na yankawa, aka binne na binnewa da ransa, dan Allah a dan taimaka mana baba Abdulrahman Chani a taimaka mana a je yankin Katsina, a je yankin Zamfara, a je yankin na Sokoto, dan Allah a je koda yammaci ne, koda aikin awa ɗaya ne a je a mana, domin na san ya fi aikin sojojinmu na shekara 4. Yammacin da za ku yi a wannan yanki namu, wallahi tallahi ya fi aikin sojojinmu na shekara 4. Sojinmu kawai Allah ƙalam lamari ya riga ya lalace. Kaga sojan ruwa wai ya riko kifi ana maru an kunna waka yana rawa. Kaga sojan sama an sako shi a sama ya saka wannan abin din ta lema kawai ya rike yana sarfi. Dan Allah haka ake aiki. Kaga kuma sojan ƙasa kawai ya shiga ƙasa ya dan burkina ƙasa kawai yana bido. Ba haka ake aiki ba jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma lamari jama'a yanzu fa kallo ya koma sama. Ku min shahar din bidiyon nan yan amana fartaje yan amana, ku min shahar din bidiyon nan. Ina son wannan bidiyon dan girman Allah ya fi kowane bidiyo tafiya, domin lamarin da yadda kuke tanne abin ya wuce haka. Na rantse da Allah idan aka ce muku makaman mu na Najeriya an yi cuwacuwar su, an sai da su, shi yasa Christopher Musa ya fito ya faɗi wannan magana, ya ce kowa ne ya yi dubara zai kare kansa. Wallahi idan aka ce an sai da dukkanin makamanmu, wallahi tallahi kar ku yi musu. A Najeriya na ga wanda ya sai da uwarsa saboda abin duniya, na ga wanda ya sai da ubansa saboda abin duniya, na ga wanda ya sai da ɗansa saboda abin duniya. To wallahi idan aka ce wannan manyan makaman da muke da su a da yanzu an sai da su, wallahi kar ku yi musu. Na rantse da Allah kar ku gardama. Wannan Tinubu da yake kan kujera, wallahi duk abin da aka ce an yi, ni fa wallahi tun da Tinubu ya zo ya ba da lasisi, duk da mamu wannan lasisin bai shafe mu ba, wallahi tallahi ko takalmin annabi aka taba sai mun kashe mutum. Cewa yayi fa kun san fa da labarin fa, ba sai na ƙara nana ta muku ba. To wai wanda zai ce kawai in ma an zagi annabi, wanda ya zagi annabi babu hukunci a kansa, to wani tun daga na gama kuka na kawai na gama yadda da duk abin da aka ce an yi a Najeriya, ni ba zan yi musu ba. Fiyayyen halitta ba aka yi wannan cin mutunci, aka ce kawai ko an zage shi babu wani matsala, babu cin mutunci ga wanda ya zagi annabi, babu wani kisan gilla ga wanda ya zagi annabi. Kuma da yake Allah ba azzalimin ba wasa bane, kawai aka kirkiri wani mawaki a nan yankin kudu a Najeriya yayi ta yin waka yana cin mutuncinsa, abin ya bata masa rai, har yazo yake cewa wai duk wanda ya hawa wannan waka ko kuma duk wanda ya ga yana sauraron wannan wakar za a ci mutuncinsa. Kun ga abin ba daɗi. To ubangiji Allah samu dace. Yan amana mutane a min share din bidiyon nan. Sojan Nijar, jama'a na fata za ku yi sojan Nijar. An kusa a shiga aikin. Wannan Boko Haram na yankin Liberia da Lelewa da Kaulaha, kawai wannan yanki kawai ana so a kundan da shi ne kawai. Haɗaka ce za a yi. Wannan fata za ku yi yan uwa da kuma abokan arziki na sojojin Nijar da kuma Najeriya gaba ki daya. Mu haɗa kuma section. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.